da cinkoso a banki sai an baka lamba ka bulayi kuma an auna mutum ko yana dauke da lura cutar corona ko a'a shin ya harka take gudana yanzu ko kana samun cinkoson jama'a masu zuwa ka tura musu kudi ko su karbi kudi a hannunka ba a wani samun cinkoso dai aiki ne zuwa sai zo ana yin sa cikin tsari a kan lokacin amma babu wani cinkoso da ake samu kuma yana tafiya inda yake kamata sunana Amiru Lawan Salam jahar Kano tun yaushe ka fara wannan harka ta POS wannan harka da na fara ta POS sunana kimanin kwana 35 to misali kamar a kwanakin baya ya harka take gudana in akwatin tata da yanzu kafin bayyana wani lura ta COVID-19 wannan sana'a yanzu da muke ciki akwai dai yan kalubale wanda ba a rasawa a ciki na magana in ka tura wa mutane kuɗaɗe wani zubin wani zai ci gaban ruwa wani zai ci ya gani cikin lokaci to dama ita sana'a ta kunshi ta kunshi kalubale a cikin ta sunana Ibrahim Abdullahi daga zamfara state mazamin kwasiwa state kalubalen sun da muke fuskanta a kwasiwa state banki da na ce cewa kuɗi a ATM ban samu kuɗi sama ga 2,000 ko 20,000 bayan haka na yanzu shiga banki in nemi kuɗi sai an auna ni a na'ura duban tare da cuta sannan mutum huɗu ake shiga a banki sannan a jajircin wasu rusu da kalmomin da na fuskanta a matsayina na shiga banki wani ne ka fuskanta kuma da shi karkin sunanka na bala ya ku shin ya mu'amalar banki take kasance a gare ka lura da cewa hada-hadar banki yanzu wata suna kokawa suna yabawa gaskiya matsalan yana da yawa domin ko ka je withdraw ko ka sa kudi ne ko ka ci ne abubuwan matsalolin suna nan da yawa da yin haka garan kudi ne zai biya kamar ni yanzu ke yau nake zuwa nake biya mishi ya kuma da bukata kana rufin bukata da kake samu ba bata lokaci ta fita zuwa bankin yanzu ya fi domin ina jin kudi na rasa tira min charge ina ne ba su kawai ka ba sai haka na bulayi ko na wani shawara ba